social media na kwanan da shige sa mai wata wasan kin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi magana amma ya nuna takaicinsa akan yadda yan agaji suka zama wasu injini ga baki daya. Ga wannan matsalar ta social media nan kowa da ya saba babban waya sai zai buɗe group Nigeria Aid Group, wani ma wai sai sa national menene yake cewa internet ga baki daya. Kuma abin da yake ƙara ban mamaki yake bata mu rai, sai ka gashi a ƙasa yake a yuni ba wai rena shi ne ba na cin kankani bane amma sai ya ɗaya kitin kai kitka shugabanni ga baki daya sai zai watsa a cikin wannan gurin. Sai ga kuma ana ɗebo abubuwa marasa daɗi ko ana zubawa a cikin wannan abu, kaga abun ba na da riba biyayya a cikin sa. Saboda haka irin wayannan abubuwan dole ne mu tashi da mu da kuma mu yake wannan abun. In dai mun yarda abun na ran mu dan Allah mu shi to mu ma mu sa ido akan wannan abu. Duk wanda ya abu mu ko da shugaba ne mu ba a hankali kamar yadda da ake gaya mana mu nusar da shi cewa wannan abun matsala ne ko mun muka zaga iya ce mana mu daina kada mu ƙara. Allah ubangiji ya saka da alkhairi, wannan abu na ji daɗin sa, na yi farin ciki da yawa ba kaɗan ba. Kuma kowa ya koma ije idage akan gyaran wannan yunifon a zauna yanzu in ga duba nan duk inda muke mun zama iri ɗaya. Ko ya wani ya faɗo cikin mu sai ga ya zama daban. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mana ɗaukaka, Allah ya ƙara mana daraja. Wannan ƙungiya Allah ya ƙara ɗaukaka ta. Shugabannin nan Allah ya kara musu martaba da daraja a idan duniya su je gaban ubangiji na mi lafiya kamar yadda shi da rata ce sama kanana shi abu daga sama da ke faruwa yau kasa. Ka ji babban shugaba yana ta cewa mun ta yake da masu shi da mun kasa, to ina da kai kuma na kasa. Ubangiji ya ba mu iko sauke dukkan nauyin da ke kanmu. Allah ya sa ya zama da lokacin da lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mu lafiya. Assalamu alaikum. Social media na kwanan da shige sa mai wata wasan kin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi magana amma ya nuna takaicinsa akan yadda yan agaji suka zama wasu iri ga baki daya. Ga wannan matsalar ta social media nan kowa da ya saba babban waya sai zai buɗe group Nigeria Aid Group, wani ma wai sai sa national menene yake cewa internet ga baki daya. Kuma abin da yake ƙara ban mamaki yake bata mu rai, sai ka gashi a ƙasa yake a yuni ba wai rena shi ne ba na cin kankani bane amma sai ya ɗaya kitin kai kitka shugabanni ga baki daya sai zai watsa a cikin wannan gurin. Sai ga kuma ana ɗebo abubuwa marasa daɗi ko ana zubawa a cikin wannan abu, kaga abun ba na da riba biyayya a cikin sa. Saboda haka irin wayannan abubuwan dole ne mu tashi da mu da kuma mu yake wannan abun. In dai mun yarda abun nan yana ran mu dan Allah mu shi to mu ma mu sa ido akan wannan abu. Duk wanda ya abu mu ko da shugaba ne mu ba a hankali kamar yadda da ake gaya mana mu nusar da shi cewa wannan abun matsala ne ko mun muka zaga iya ce mana mu daina kada mu ƙara. Allah ubangiji ya saka da alkhairi, wannan abu na ji daɗin sa, na yi farin ciki da yawa ba kaɗan ba. Kuma kowa ya koma ije idage akan gyaran wannan yunifon a zauna yanzu in ga duba nan duk inda muke mun zama iri ɗaya. Ko ya wani ya faɗo cikin mu sai ga ya zama daban. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mana ɗaukaka, Allah ya ƙara mana daraja. Wannan ƙungiya Allah ya ƙara ɗaukaka ta. Shugabannin nan Allah ya ƙara musu martaba da daraja a idan duniya su je gaban ubangiji na mi lafiya kamar yadda shi da rata ce sama kana. Shi abu daga sama da ke faruwa yau kasa. Ka ji babban shugaba yana ta cewa mun ta yake da masu shi da mun kasa, to ina da kai kuma na kasa. Allah ubangiji ya ba mu iko sauke dukkan nauyin da ke kanmu. Allah ya sa ya zama da lokacin da lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mu lafiya.